idan baka yi subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Me yasa kike haka ne matar aure? Wai ina auren yake ne matar aure? Wai ina mijin yake ne matar aure? Isar cikar mutunci da isar cikar kamalar mace na ga aure na ta ne matar aure. Natsuwar gida da daidaiton matar gida haka ne matar aure. Kan macen da ta yi aure ta tsare mutuncin ta sarauniyar gida take ne matar aure. To me yasa waɗansu suke cin zarafin aure suke fita suna budiri a wajen aure matar aure? Matar aure wai ina mijin yake ne matar aure? Mijinki ya tsare miki ci sha da suturar ki sannan bai kuntata miki ba matar aure. Ya baki duka yarda ya baki duk amana ya san ba za ki ci masa ba matar aure. Tun asali soyayya ta haɗa ku baki ba nufin ku rayuwa a gaba matar aure. Na gaba dalilin mace ta yin baɗala ta rusa martaba ta gaba ta tsaron aure matar aure. Matar aure wai ina mijin yake ne matar aure? Lokacin ki ya fice aiki ko kwa kasuwanci nan take sai kawai ki fita matar aure. Ki leƙa can ki je can ba kamu na kai ballaga za hakan kika rikita matar aure. Kin tsaya gida haƙin nan da ke a kanki na ɗiya da mai gida ki fita matar aure. Darajar ki ta cika 'ya'yanki har da danginki da ke su dinga yin fahari matar aure. Matar aure. Matar aure wai ina mijin yake ne matar aure? Su ne jigon zaman aure karki takura wa miji matar aure. Yadda zaki yau a gidan kwai zaman lamana da mijin kikin cikar ki gaji matar aure. Ki taimaka wa mai gidan ki gwargwadon iyawa gun malamai hakan muka ji matar aure. Ki ɗauki auratayya da zaman gida na aure bautar Allah ki mori zaman gidan aure matar aure. Matar aure wai ina mijin yake ne matar aure? Macen da ke fita ba izinin mijinta Allah yana fushi da ita haka ne matar aure. Da kin fice kina al'anta har ki dawo wannan faɗi na annabi ne matar aure. Ƙarshe ki je ki ɗauko cuta ta kanjamo ki rushe gida a nan duka ne matar aure. Ko ki haifu su ba na sunna ba su tashi su ta shuka tsiya a gidan aure matar aure. Matar aure wai ina mijin yake ne matar aure? Zunubin kina da girma wutar ki ta fi girma don Allah ki war haka nan matar aure. To kin ga babu riba wannan halin kazanta ai gara ma ki bar haka nan matar aure. Ki kama kanki domin ita rayuwar gajera ce babu tabbaci haka nan matar aure. Allah ka ba mu ladar rike martaba ta aure aka ba mu juriyar rike kanmu a gidan aure matar aure. Matar aure wai ina mijin yake ne matar aure?
matar aure. Matar aure. Matar aure. Matar aure.